mala yace al hadisu salis wal 20 hadisi na 23 ana abi malik al ash'ari radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam at-tuhuru shatrul iman walhamdulillahi tamla'u al-mizan wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-samawati wal ard was-salatu nurun was-sadaqatu burhanun was-sabru diya wal-qur'anu hujjatun laka aw alayka كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو مبيقها رواه مسلم قال يتي أنكر ودق أبي مالك الأشعري الله يقارى مسير جاءتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ماذا الله صلى الله عليه وسلم أتي الطهور شطر الإيمان تركي رب إيماني والحمد لله تملأ الميزان فدن الحمد لله يناتك مأوني wa subhanallahi walhamdulillahi fadin subhanallahi da alhamdulillahi tamla'ani waɗannan kalmomi guda biyu suna cika aw tamla'u ko kuma wannan jumlar tana cika ma baina samawati wal ardi abinda ke tsakanin sammai da kasai was-salatu nurun sallah haske ce was-sadaqatu burhanun sadaka hujja ce dalili ne was-sabru diya hakuri haske ne alqur'anu hujjatul laka qur'ani hujja ne gare ka aw alayka ko akanka kullun nasi yaghdu dukkan mutane suna yin sammako fa ba'i'un nafsuhu akwai mai sayar da kanshi in ya sayar da kanshi fa mu'tiquha mai yantar da kanshi ya sayar da kan ya yantar da kanshi aw mubiqaha ko wanda zai halakar da kanshi wannan hadisi imam muslim ne ya rawaito shi sahabin wannan hadisi abi malik al-ash'ari sahabi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam an yi maganganu da yawa wajen sunan shi yana cikin sahabbai da suke mutanen sham wasu ce al-haris ibn al-haris ko ubaida ko kuma su ce ubaidullah ko ibn amr ko al-haris ibn ka'ab bin asim ko ka'ab bin ka'ab ko amir ibn al-haris ibn hani da sauran maganganu da malamai suke dangane da abin da ya shafi sunan shi wanda sabani kan sunan mutum wannan baya cutarwa ko a cikin mutane a yanzu akwai wanda ya shahara da sunan rana amma ba san sunan shi na gaskiya ba za ka taso da mutum ana kiran shi dan ladi haka za ku taso ku girma amma kila da za ga yama sunan shi sai ka ce ba sunan shi kenan ba ko dan lami duk akwai irin waɗannan da yawa a cikin mu da haka kila za ku yi haɗuwa ku yan unguwa ku ci ya sunan shi wannan ya ce sunan shi kaza wannan ya ce sunan shi kaza amma kun yi ittifaki akan wannan suna da yake da shi na dan rana da ya taso da shi to da haka sabani cikin sunan sahabi baya cutarwa inda ya tabbata sahabi ne sabanin yadda shi'a suke sukan Abu Huraira da cewa yana cikin sukan da suke mai ce ba amma sun sunan shi ba wannan baya wanda ya shahara da sunan shi yanzu sai jira Abubakar zaka tambaye mutane da yawa kan sunan sai jira Abubakar ba sani ba amma sun san Abubakar zaka ce mai Abdullahi bin Abi Quhafa da yawa mutane ba san waye wannan ba amma gaje Abubakar kowa ya san shi to kaga ya shahara da wancan suna har ma mu a gurin mu ya zama suna ya ma zama suna za ga mutum sunan shi Abubakar babu wani suna sai Abubakar din sabanin wancan yana da suna Abdullah to da haka wannan sahabi an yi sabani dangane da abin da ya shafi sunan shi amma sahabi ne na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cikin waɗanda lokacin da aka yi annoba akwai ta'un amwas wata annoba da aka yi a sham wadda sahabbai da yawa sun yi wafati a lokacin sayyidina umar to wannan sahabi da shi da mu'az da abu ubaida da sharahbil ibn hassana suna cikin wanda wannan annoban suka kamu a cikinta suka kamu da ita wanda shi mu'az shahada ya a cikin wannan annoba din amma abu ubaida da sharahbil su yi wafati ba a cikin wannan annoba din to wannan manzo Allah yana cewa tuhuru shatrul iman tsarki rabin imani ne an yi sabani me ake nufi da at-tahur a cikin wannan hadisi wasu ce at-tahur bi dhammi ta tuhur tsarkin karan kanshi idan kai wa ta din fataha ya zama ruwan tsarki at-tahur ruwan tsarki at-tuhur tsarkin al-wudu alwala alwadu ruwan alwala din
akwai irin wannan kalmomin a larabci. At-tuhur tsarki din shatrul iman, rabin imani ne. To suka ce abinda ake nufi da at-tuhuru a cikin hadisin ana nufin alwala, kamar yadda hadisi ya gwada ya kira alwala da tsarki. To at-tuhuru alwala shatrul iman, rabin imani ne. Iman kuma suka ce ana nufin sallah, kamar yadda Allah ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Da haka at-tuhuru shatrul iman, tsarki wanda shine alwala shatrul iman, rabin sallah. Sai zama hadisi yana nuna muhimmancin alwala, ta yadda sallah ma gaba ɗaya ba ta samuwa sai da alwala. Alwala kuma ita ce rabin sallar. Duk wanda ya alwala to yayi rabi, rabin kuma shine sallah da zai je yi. Wasu suka ce at-tuhur anan ana nufin tsarkaka, tsarki, ba alwala ake nufi ba, tsarki. Wani irin tsarki? Suka ce tsarkaka daga zunubai, barin saban Allah, barin duk wani abin da Allah ya hana. Shatrul iman, rabin imani ne. Suka ce domin imani abu biyu ne, yi bari na bari, yi na yi. To da haka ba za ka zama mai tsarki ba sai ka bar abubuwan da shari'a ta hana, ba za ka zama mai imani ba sai ka bar abin da shari'a ta hana. Duk abin da Allah ya ce kada aiki ka bari, to in ka bar waɗannan ka zo da rabin imani, rabin kuma shine ayyukan da za ka yi na da'a. Da haka suka ce at-tuhur ana nufin tsarkaka daga zunubai da abubuwan da Allah ya hana. Shatrul iman, wannan rabin imani ne. In kai wannan ka samu imani. Me yake nuna cewa kalmar tuhur tana iya zuwa ana nufin tsarkaka daga zunubi? Suka ce alqur'ani, mutanen annabi Lut, abinda suka gaya wa annabi Lut da mutanen shi, me suka ce innahum unasun yatatahharuna. Kaga yatatahharuna ana nufin mutanen da suke nisanta zunubi. Can barin Allah wasiyabaka fatahhir, wasu malamai sun fassara wasiyabaka fatahhir ana nufin ka tsarkake kanka daga zunubi. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Da haka suka ce anan abin da ake nufi da tuhur kenan, dan kame da nace imani tarkun ne wa fi'ilun. To yayin da ka aikata abubuwan da Allah ya umarta ka zo da rabi. Me rabin ka bar abubuwan da Allah ya haramta? Da haka suka ce anan shi ake nufi da at-tuhur. Amma abin da malamai suka tafi akai, wanda Ibn Rajab ya ce yafi inganci, shine annal murada bit tuhur ahuna at-tatahhur bil ma'i min al-ahdas. Ana da mai tsarkaka, yin tsarki da ruwa daga abubuwan da suke na hadasi, ma'ana kamar mu ce alwala da yin wankan janaba. Da haka suka ce wannan shine abin da yawanci malamai suka tafi a kai, sun fi ɗaukan wannan fassara ɗin, wanda Imam Muslim ma ya kawo wannan hadisi a cikin abwabul wudu, haka nan Ibn Majah, haka nan Imam Nasa'i. To suka ce shatar din anan wasu malamai suka ce ba rabi ake nufi ba. Kalmar shatar din ba lallai tana nufin rabin abu daidai wa daida ba. A in abu ya zama wani yanki ne na abu ana iya sha shatruhu, ba lallai sai rabi da rabi ba, kamar yadda wasu malamai suka faɗa. Wasu suka ce abin da ake nufi ana ninka ladan yin alwala har ya kai rabin ladan imani, shine shatrul iman din. To amma dai duk wannan maganganu ne dai na malamai. Abin da dai bi inganci ana nufin tsarkaka din daga alwala da wanka. To manzo Allah ya ce wannan shatrul iman, rabin imani ne. Da haka anan za mu fahimci muhimmancin yin alwala. Wani hadisi ma nuna cewa ba mai kiyaye yin alwala sai mumini, kamar yadda ya zo a wani hadisi na annabi sallallahu alaihi wa sallam, ba wanda yake kiyaye alwala sai wanda yake mumini.